الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. Assalamu alaikum al'ummar musulmi na duniya gabaki ɗaya. Sunana Abdul M. Sharif. Ina wa ɗaukacin al'ummar musulmi na duniya gabaki ɗaya barka da sallah. Barka da sallah. Allah Ubangiji ya maimaita mana na baɗin baɗaɗa. Allah Ubangiji ya sa ibadun da muka yi na watan Ramadan su zama amsassu. Allah Ubangiji ya sa muna cikin waɗanda zai ‘yanta. Allah Ubangiji ka sa wannan ibadu da muka yi maka muna tawassuli da su, ya Allah ka kawo zaman lafiya a ƙasarmu, ya Allah ka shiryar da mu, ka shirya shugabanninmu, ka sa su kasance masu tausayi a gare mu kuma mu kasance masu adalci a gare su. Allah Ubangiji ya sada mu da dukkanin alkhairi. Ina mu kowa da kowa fatan alkhairi. Mun gode, mun gode, mun gode. Wassalamu alaikum.